abin ya yi kuma ba dole mu yi kishi mu raba oke wallahi dan rama yanzu wallahi saboda mutum da za ka ce ya mutu muna sambin ga Adamu ga Nafisa ga Rahama wanda Rahama ita ma na ji a yau muna zuwa zaman mu da ita na ji ita ma akwai daɗinta da na ji ya kutso wata wani guri ban san saboda tana buɗe min kalanda din na ce oh na ce an zai wallahi da dai shi kai kuma kana neman ba na gani ai ba za ki raba zuciya da abin da take so almaru ma mana haba ya sai dai ya hakuri to love in Turkey ai hakuri in ta tafi ne za ta dade shi yasa okay za ka ta kalla idan na aje wannan zan da rika kunnawa kana gani soyayya daɗi ta fi zuba daɗi wayo soyayya daɗi da daɗi take soyayya daɗi ta fi zuba daɗi wayo soyayya daɗi daɗi take soyayya ta da ni da ke kullum kamar na wuce da ke kaɗai na ke kauna soyayya ta da ni da ke kullum kamar na wuce da ke kaɗai na ke kauna yarinya ta ke kaɗai na ke gani duniya ta na sami mata san kini na ke babu wasa ke zan kai wa baba in kai wa mama a yi mana aure daɗi daɗi soyayya daɗi zan kai wa baba zan kai wa mama a yi mana aure daɗi daɗi soyayya daɗi chocolate daɗi kwakumeti ba zan bar ki ba ba zan guje ki ba kullum da ta haɗu ba zan sake ki ba wanda ya zata zan kyale ki karya yake gani zuciya ga kyale zan kai wa baba in kai wa mama ayi mana aure daɗi daɗi soyayya daɗi zan kai wa mama a yi mana aure daɗi daɗi soyayya daɗi take soyayya daɗi ta fi zuma daɗi wayo soyayya daɗi da daɗi take soyayya daɗi ta fi zuma daɗi wayo soyayya daɗi da daɗi take da kyar ne fa me za ka yi